Sudes. Na'am kakata ta kaina. Ya gida? Wallahi lafiya alau kakata. Haba dan ji kalle kwana biyu. Dan goro nan ma da kake kamun ka rabu da kawo. Ai yanzu zaki samu abin da ya fi goro. Yawwa kaka abin da ke tafa da ni duk wanda nace min aure sai ce ban da hankali. Kuma na ga na ƙara girma na ƙara hankalin nan. Kuma kin ga na ga ki rabu da kakana ko? A tun yaushe saboda goro ya raba ni da shi. To alhamdulillah. Ya daina bani goro. Ya daina baki goro. So kuma ni bana jin daɗin dinga ganin ki a gida. Ba miji. Shi ne nazo ni da ke mu samu mu aure. Okay. Dawa. Ta ina ka biyo? Tana bayan line. To dama na san kayi shaye-shaye. Tashi ka bar min gidana. Shine nake. Ka tashi na ce ka fita ka bani kuɗi. Kai! No. Sha. Na ɗauka ma ka zo ka ce in yi haƙuri in koma gida ka aure da kakanka ne. Ka ji kakari.